ki faruwa ga zuciya da damuwa yanzu ni ya zane aure ko barin gari aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ai ba samu ba umarnin mahaifa mu bi wana so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da kyaure ba mu san ido na gani ba aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abin mutu ka tausaya abin mutu ka tausaya ka ji gurin mu da wallahi dai zan kuma gidan nan ya isha abba ya kasa gidan nan na wani ni wallahi na bar gidan nan kawai kawai gidan ya isha ya ga zaka tuni ko kuma don ni ke masa kudi gidan nan ya isha kai ma da kace ya kudin ubanka kuma ka gaya maka ba laifi ba ka tafi sama ta kasa ma za ka tafi kuma wallahi ka sani iskantin da kai baka saka shi ba ina laifi ne ce ma kai dana da kai kuma kuma ka ce wallahi ba dai wasu nan wanda wasu sun dauki wani ya zo malami wai za ka zo cika bakin banza to da ka zo in cika yi a wuri za ka cika yi kai ka isan cika yi hakuri kai din banza kai din gobe kai kadai na yi ba kai din banza ka tafi da kuma mana in ka ji da sai me da ni ka kuma billahi ne zai saki ji ka ba shi hakuri ina ci ubanka dan iska kai zan bayyana ko ba gida ka zo mai gani ai duk cikin ba uwar kowa a cikin yayin ko akwai uwar ko a ciki har za ku mun cike bakin banza cikin ina ne wani zaga a cikin ku wani doka wani taɓa wani baki ta hannun ku na hakuri shi har Allah ya sauke mu har za ku mun cikin bakin banza bakin mu kai ne mana kai banza kai din wani ka tafi wannan dan Allah ka tafi ruwa gudu ni shi ce amma baki ba ce Allah sa ba zan gaje ba ban ba sa kyauta wallahi so ma sai an dauke ma a gidan nan komai ka dauke sai ka aje sai to kenan shi gidan haba ne gidan daman na gaya maka yara ne ka haife su baka haifa linsu baka rabu da su kawai gaskiya ne dan Allah ka so mu tafi ka rabu da su to shi kenan amma dan Allah ya zan ga mu magana bariya billahi la ilaha illallah an samu gurin zama in ka ga irin aita dan ba gyara ba kuma sai kiran ka da ga magana irin ta ai yara ne ka haife su baka haifa linsu wai in samu bakin magana kada ka ga mu magana wallahi ni ma baki yaya ka je jiran ka ake Zainab ce tana waje tana jiran ka baka san abin da ake ba za ka zo kana mana da ka tafi zo kai ni a gida ba idan ka baka fito kai sai ka basu sun kato da wani ka ce da kusu da kawo to daji ba dama ka aje a ba sai an dauka ma a gidan nan ka sai dai ba ko ka gidan mata ta ce a gidan ko iyali na ce a gidan ko ka ce ta amma wannan mata har ta samu bakin magana to tana ga mun magana dan ka zai baci gaskiya ba fa wannan matar ta nima abin da take mun ba ta kyauta mun har gaba ɗaya mata ta tana so ta harbar ta raba kan yayanka ba kuma kana goyon bayan ta dan amarya ce to tayi kai zaman lafiya ne to kai biyayya kai na ji iskan jiko da za ku yi kuyi na sha gaba amma wallahi tun mutum zai ta mara a tuna billahi da zai sai mun bata din da muke na taba ganin wani ni wallahi dauke sosan ma da aka yi bata mu rai ina zuwa ta samu bakin magana matan nan ina zuwa na taba ganin wani cikin ku yaya ka je bari mu tana kiran ka nake daga mata kafa mata dan dai matar ka ce kau kai idan ba sai mi sanin da matan na taba gidan nan ba daman uwar mu daman ai da bi aka an ko mu ko yaya ka je in ka gama tana kiran ka Maryam to aka za ka fita ka gona mana asiri ai dole ma ko mun riga da ko mun riga sai da fari ke tana waje tana jira ai ba gado a gida tunda ba gado ai dole ya ta bar gida ya ki faruwa ga zuciya da damuwa yanzu ni ya zane yi wallahi ka ku bari kyamarar na ta cinye ku ɗan mata ya gari ya gari gaskiya kike kyawa ce wallahi Allah da gaskiya na gode na zuwa haka wallahi na fito daga wurin kawata ne zan je gida in ba damuwa zan iya raka ki
fa babbar magana. Ka tausaya, abba mutu ka tausaya ka ji, mu da ka nuna tausayi, abinda muka so mi shi in ba mu saɓi rabu ba. Aure ko barin gari, aure ko abokina ya na ganka yau kana cikin farin ciki ne. Allah ko Allah ka na gani kai dole ne farin ciki. Kwana biyu na ji ka shiru ai dole ka ganni cikin farin ciki. Wallahi ni na kira waya ka na ji ka shiru na ji ba ka daga ba na ce to me faru ne. Wallahi kwana na dauka gidan kallon bal ka je ne. Wallahi jiya da daddare ma na kira ka. Ka san bana nan kwana biyu ina kasuwa nake zuwa zama kaje baya yi. Na ki dole ne farin ciki dan gidana. Na gani ai. Na da kana nan wata yarinya muka haɗu da ita ranar na area nan. Dama unguwan nan akwai mata. Mata? Ai da ana wata yarinya na kai kamar yan indiya fa yarinyan nan. Wallahi kamar ita ta yi kanta amma wallahi a area nan amma na karɓi lambar ta. Allah ya kamata ka zo ka raka na gurin ta ma. To ya za yi kenan. Wallahi akwai kawarta ma in kana so sai in haɗa ka da ita. Ina so. Allah dan gidana. Ka huta dan gidana ina yin ka. To ya kamata mu je ne yanzu ko kwa? Mu je kawai. To ba wani abu mu je. Ina tafa da ku. Abokina kaga Hajara da nake gama ba. Wallahi tallahi malama Hajara sanu. Lafiya kala wallahi ya garin. Mutumi na gaskiya dole ka farin ciki. Dole ne farin ciki abokina. Ai tun jiya nake cikin farin ciki. Allah. Ya ga ina kawan nan take. Wallahi wannan kawatawa da ka gan muran nan ita na bar gidansu zan tafi gida yanzu. Allah. Ai. To ina zuwa haka. Daga gidansu ma nake gida zan wuce yanzu. Allah. To yanzu ya rakiya mana. To shikenan mu karasa. Kassa ta rakiya sake zan sata gida gefensa ko Abdul ina tafa da ku ku ƙara sauri. Kai dan matsa dan jikinka Hey. Aure ko barin gari, ko ɗaya ya ki faruwa, abin mutu ka tausaya. Kawo na kwana. Ina kwana. Umar. Za a fita kasuwar ne? Wallahi zan fita kasuwa. Allah ubangiji Allah ba da sa'a. Allah ya taimaka. Amin nagode. Allah ya maka albarka. Nagode. Tsautsayi da fatara da talauci Allah ya raba ka da shi. Sharrin mutum da sharrin aljan. Allah ubangiji Allah ya raba ka da duniya lafiya. Nagode. To mu ma dai da ba mana addu'an nan ba Allah zai kare mu. Allah kiyaye masifa da abin nan abubuwa na bala'i Allah tsare ka. Amin kawo. Na kwana sai na dawo. Mu ma dai da ba mana addu'an nan ba Allah zai kare mu. Kuma billahi la zan azima a jira 2025 Allah in ne ku. Aba ya Abdul wannan wata irin magana ce. Idan laga fara zan fada ma biyu sai nake ma Qur'ani zan yanka kan sai da hagun kan ga uban da ya tsaya ma. Waye? Ya yi ciki. Zo mu wuce mana. To gashi nan ka yanka shi. Ka yanka shi nace. Wai ya ba. Kai yanzu kai haka ake shigowa gida ba sallama? To ba gidan sa abokin sa bane. Zo mu wuce. Ka ji ne a gidan da ba za ka yi sallama ba? Gana ya ga ciki. Ina kwana. Ko sallama sai nake jira. Mai gida.
ban ce yaran nan suna ka daina shiga cikin harkar shi ba, ka san yaran nan ba shi da kirki ya zo ya ta maka rashin mutunci haka kake so. Ni ta ku banka ji haka ne ga ma zo mu na ran sai da girman Allah ki hawo kike kowa idan ke tsaye gargata idan ban haka za a gani ba za ka ce umma ba a ce miji hago ma za ka ce raini ne ai mai gida daman kuma na gaya maka wane ne shi, na gaya maka ka fita daga sabgar yaran nan ba shi da tarbiyya kwata-kwata mai gida, kuma ni ba ta ubansa sai ya kasu ya raina ni a gidan nan. Mai gida ni fa zan haƙura gaskiya mai gida. Allah ka yawo sai ya masa kuɗi Allah maka to mai gida ka fita daga harkar yaran nan mai gida ka fita daga harkar yaran nan mai gida yanzu ya dinga ce maka mutunci a gabana a matsayina na matarka haba mai gida zuciya da damuwa yanzu ni ya zane aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ai ba samu ba warnin mahaifa mu bi muna so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da kyaure ba mu san ido na gani ba aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abin mutu ka tausaya da damuwa. Baiwa Allah sannu. Sannun ka ya gida. Allah lafiya kalau. Ya gida. Lafiya kalau. Wallahi lafiya kalau. Masha Allah wai ina ke nema na ga sai wage ke yi. Wallahi wai shagon turare nake nema. Ya gida na ni fa gaba ɗaya fa sofa nake ji fa ba fa wani labari fa. Tumina kai fa baka da kuɗi baka da kyau duk da ni ma dai ba kuɗi ne da ni ba amma tun ɗan shawara nake anya ba hagon Umar za mu tafi kani na ba mu je Umar aiki. Kai. Daɗi na da kanka akwai kayan wuta. Wallahi Allah tun ɗan da ne. To ai kai ƙwaran ni da nake karɓar sofa ma ba inda zan je kai ko kana da shagon ganin ka ai can kawai za mu je. Allah. Kana ganin ba zai nan ko dan ai na san me zan ci. Haka ne? Ai kawai. Shagon turare. Shagon turare aikin ta kakin samu zo mu je ga kakin an san. To shikenan ba kuma matsala mu je. Ai yau fa ana sanyi. Wallahi ana sanyi Allah ko? Allah turare ma masu kanshi. Ai sai ma ko yayi. Ya Abdul ina wuni? Lafiya lau. Da hula da yake ce maka. Ka wuni ai ko? Kawo kuma? Eh. To me yace maka? Ya ce ka wani 5,000 suka wa ban ne suka zo daga kauye za a dan siya musu kayan abinci. To daga kauye suka zo? Eh. To sun zo lafiya ko? Lafiya lau. To ai akwai taliya da makaroni ba ni ba. To ai ya san da taliya da makaroni yace ka bada kuɗi in ba za ka bayar to sai an taɓa ku je ku masu hankali ne. In ba za ka bayar ba lalla mutum. Zo ka ji. san ido na gani ba aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abin mutu ka tausaya ka ji gurin da ka nuna tausayi abinda muka so mi shi sabon lafiya? Ke, lakata nan na gaje ganin ki a gidan nan. Sai a aiko a ce wani yana kiranki duk ina saka kunne ina ji wani ina saka kunne ina ji ba zan yi da haka ba sai kin fito da miji an miki aure kin ba gidan nan ba zai yiwu ba kawai kai duk lokacin da aka zo aka gaya maka magana a kaina sai ka dinga yadda a kamar ba zan yadda ba wannan shine last one na gaya miki fito da miji na kwarai in ko ba haka ba zan je lemu ko shushana ne in baki shushana ko shi ko mai shayi sai in baki ai arziki na Allah ne kin ji dai na ga miki
ina ciki na ji bayanin da kake mata. Kawo ai biri ya kama da mutum. Gaskiya ne abin da kake gaya mata, ni kana na gaji da irin abubuwan da take. Yau da ganta da wancan, gobe na ganta da wancan. Wannan ba dacewa ba ne. Ni fa ba sai ba kawo na yi min fada kuma kar ka dinga yi min. Allah ki saurara mu da Allah. Kawo na magana kina magana. In ba za a haɗa maki na jaki ba Allah ya tsina. Kin san hali na yasi. Kawo ka yi haƙuri. Ba komai. Amma ni na ba ta option. Ta je ta lemo saurayi wanda yake na kwarai, in ta ƙi zan lemo ko shushaina ko mai shayi a zo a samu a yi a wuce wurin. Kawu na idan ba ta rena ba ni kana zan iya haɗa ta da irin abokani na haka, dan na san mutanen kirki daga cikinsu. Tabbas wallahi ba zai yi ba. Haka kawai kai kana me kike faɗa? Kinga da Allah saura mana mana ko yanzu in haɗa maki na jaki. Gaskiya ni ba a kyauta min, wallahi ana ta. Allah ki saura mana ko in kaɗa maki wannan. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kawu ina ciki na ji faɗin da kake mata. Wallahi yarinyar nan. To ai kawu biri ya kama da mutum. Ni kaina na gaji da irin abubuwan da take yau na ganta da wancan, gobe na ganta da wancan. Ka gani? To gaskiya ni ma abun ya dame ni kuma dole ne ni ma in dau mataki a kai, saboda idan har bata fito da wanda take so ba to ya kamata ni ma dole sai na buka. Ni fa yaya ba zai yi a ce. Kai mai shiru. Wala ku da saurara mana mana. Kawo na magana ke kina magana, wannan wace irin tarbiyya ce? Kada in sake jin haka a bakin ki. Na gaya maki. Kawo ka ya hakuri. Dalla aka ce ki mana shiru ma da kike haka ne. In ba dan kada maki na jaki ba Allah ya tsina. Kin san halina, kin san waye ne a area nan. Ki kama kanki. Ƙara magana ji. Omi. Beb kenan. Ok, da wuce za ka yi ma kenan. Beb nawa kenan. Ai ina kofar gida yanzu kawai sai tunani nake yi. Ta yaya za in je in same ki? Ok, wai kana nufin ka ce wai tunani na kake yi ne? Tun daga nesa na zo. Kin san duk duniya da kika shiga raina gaskiya ni kaina ba zan iya misaltawa. Na amge kira ki cikin gida. Kana nufin ka ce wani ne cike tunani na kake yi? Umi ai ina son ki sosai wallahi. Fiye da tunaninki. Kabulayan nan idan daga wani ya rabe ki, in ba sai na sa yara na sun narka mai na jaki ba Allah ya tsina. Umi. Gaskiya kin san menene? So nake gobe ko jibi kawai na zo na gyara mu dan fita cikin unguwa haka. Je ki rubuta shi ko? Gaskiya ne. Ko ka san fa yau muna da zama ba. Muna da zama? Wabin me yasa ku doshi wani yaron naku in ka zo sai ya ringa ce maka ku tafi kuna da wani zama. Kashi kinan baka da lokaci na sai wani lokacin taro. Kin san yaran ne wallahi. Kin sai da halin yara na suke. Amma ba matsala in Allah yadda. Kaga daga yau idan muna tare ta bana so irin wannan. Na gaya ma. Daga yau mai gida an gaba. Ummi. To ni zan tafi. Ko da ba yawa ne zan dan laka. Kai. Ka tawo da wuri. Kamala. Baba tsaya ana. Ya gudu. Kai dan uwar kai na kudin cefaran da baba ya aike ka. Kudin da suka fadi. Aka aike ka zubar da kudi a garin ya? Wallahi ko ina zuwa nan da zuwa. Ƙarya yake ɗazu ba mun gashi da mace ya bi ta bakin titi ba sun tafi bakin titi. An yi haka. Dan ba ta sai wallahi. Sace kudi kuma. Ya ne shi to, cika shi tun da ya ce mu je gurin mai shan